dausayin ayoyi, dukkan farin ciki yana gurin da shugaban bayi. Ya mahiyar kufar abin yabo dausayin ayoyi, dukkan farin ciki yana gurin da shugaban bayi. Ya mahiyar kufar abin yabo dausayin ayoyi, dukkan farin ciki yana gurin da shugaban bayi. Rana da safiya suna gudana cikin umarninka, motsin duhun dare su taru ba mai rufin asirinka, mai juya duniya nufinka na wanzuwa da ikonka, duk yadda ka nufa hakan yake samuwa bayinka. Sarki abin kira ka zambara, da kai ne na dogara, don wanda kai kira mai raya kudura, da shi kake gafara bayinka, ka bashi duniya da lahira, kai ka bashi ayoyi. Ya mahiyar kufar abin yabo dausayin ayoyi, dukkan farin ciki yana gurin da shugaban bayi. Farkon mambaci shine na farko masu bautarka, mai juya lokaci isarsa ta kai yanta bayinka, wannan mataimaki da bai da tsara cikin halittunka, ya shirya zamanai cikin aminci gami da yardarka, shi ke da tabbaci yana da ikon ya zo ya kalle ka, kai masu sammako suke tarewa bin nufin bayi. Rai mai madaukakin suna, mai martabar sufa da kwarjini, mai bisa sharar rana, Allah kira yake abika mai taimakawa rarrauna, ka haskake duhun rashin sani, kai ka sauya mummuna. Ya mahiyar kufar abin yabo dausayin ayoyi, dukkan farin ciki yana gunta shugaban bayi. Mai haskake duma bayyane sanadin fitar rana, wanda bai da kai annabi to bai da rabu. Sarki na irada da kudura, kai ne kake sarrafa su maulana, ya mai mataimaka silarka ne an kabuti yake yana karkon mambata. Saita mai bata hanyar ka ce fita, kai ne ka tabbata, tabbas Ubangiji ya tsara, kai ne ka da yadin koyi, kai ke da izinin hane da sawanin ka bai kai ba. Wallahi kai kake da arziki wanda ba shi yankewa, Allah fa ne ke da hikima a jikinka yayi baiwa, kafin a tambaya kana da amsar gani da gamsarwa, ko da macen taka ta san da mai sa mala'ika sawa, hujjar Ubangiji da kai so kowa ke ganin kowa, tsarinka ne shiri da masu shi banga sun siya ce ba. Ya mahiyar kufar abin yabo
shugaban bayi. Zancen karana na dai ka saba soyuwa ne mai gaskiyar mutu sakonka ne aka kira da ifadi sirri guda daya cikin halitta ka kewaye fadi kowace duniya kiran ka bana yarda bai je ba. Ga wani zamani ji masa ta kasa juya mai wanki na kalli rawaya kamar fari yanayin da mamaki na san da lokaci a sanu komai yana gurin sarki mai juya duniya da lahira da ratu sha mulki annabi Muhammadu. Ka gaji zuhudu mai sama zabudu mai rabuwa kai ne ubangiji ya baka iko ya baka taskoki ya baka duniya da lahira mai madaukakin soyayya mai alfahar abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurinka shugaban bayi. An baka zuciya mafi aminci a dukkanin bayi da kunshe hikima da zantukan nan na rabu mai nauyi kirjin kanan ubangiji ya zaba ya sauke ayoyi sirrin hakan ya sa harshen kake furicinsa mai sanyi ba wannan alkalam da za ya kawo ka ruwayoyi kai ne ubangiji yake kira ba kira sakakke ba. Wallahi shugaba da kai kadai zankaran muke tara kake ta zamanai cikin aminci kana sha taura girma ya tattara ga mai ganin rabu da ranyira hali sahabi da auliya shehu na yabin duba. Ya mai alkufar abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurinka shugaban bayi. Maula ya shakshari biyu ya yi masala mai dugur sufi a gulfutu hati ina da mayarwa maganin zafi ko kunji namiji da yamma za ke kira lilafi hujjar da ta yawa jinin ma'aiki muke wada fifi kurofu makari zariya amsar matambaya Khalifa Shakshaya da Shagdayir Zambiya Maula ya zawiya muna ba su mushe wuce jani sai baya barama a duniya ban ji gausu ba kai ba. Yaya damuwa da bakin ciki ne a dukkanin sa'i sirrin farin ciki yana gurin mai azurta sa'o'i abba ga Fatima mijin Khadija mai sana'o'i ka ba mu tarbiya da addu'a maganin bala'o'i kai ke da jama'a ka zo da juma'a
raka'a mai amsa addu'a awwal na taskiya a duniya kar ka bar ni na yi kuka sannan a lahira ka sani ka yadin ya mahiyar kufur abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurin ka shugaban bayi ya mahiyar kufur abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurin ka shugaban bayi ya mahiyar kufur abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurin ka shugaban bayi ya mahiyar kufur abin yabo dausayi na ayoyi dukkan farin ciki yana wurin ka shugaban bayi